Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau ga mu da ci gaba da kawo muku bayanai akan ainihin abincin da muke ci da kuma fa'idar da muka ce kowane abinci yana da shi da kuma ainihin waraka da za mu iya samu daga abincin da muke ci na daga cututtukan da suke damunmu ko kuma ainihin mu sami rigakafi daga cututtukan da ainihin suke iya kama dan adam. Kamar yadda bayaninmu ya gabata akan ayaba da kuma na'ana da fa'idarsu da ko kuma fa'idojin da suke ɗauke da shi ga rayuwar ɗan adam ko kuma ga lafiyar ɗan adam. To yau kuma insha Allah za mu yi bayani ne akan amfanin da goruba take da shi ga lafiyar ɗan adam. Wato goruba, amfanin da goruba take da shi ga lafiyar ɗan adam. Kuma kada ku manta muna kawo muku wannan bayani ne daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, Komai da Ruwanka MMY. To za mu fara bayanin kamar haka. Amfanin goruba guda 15, amfanin goruba guda 15 ga lafiyar ɗan adam. Ana kiran wannan itaciya da goruba a harshen Hausa, a Turanci kuma ana kiranta da down palm tree, yayin da suke kiran ƴaƴanta da down palm fruit. Itaciya ce mai tsohon tarihi da al'ummatai daban-daban na duniya suka jima suna amfani da ita wajen samar da magungunan cututtuka masu yawa. Misali, masana sun ce tun fiye da shekara 2000 ƙasar Sin ke amfani da ita don warkar da cututtukan da ke addabar bil'adama. Hakan nan mai sauraro na sanye da tsohon tarihin ƙasar Misra, wacce ita ma masana suka bayyana cewa shekaru aru-aru da suka shuda suke amfani da goruba don samar da magani. Ko da yake muna cikin ƙarni da ake bugun kirji da ci gaban zamani saboda ƙirƙire-ƙirƙire da nazarce-nazarcen kimiyya, amma duk da haka masana a wannan zamani sun gano irin rawar da goruba za ta iya takawa wajen samar da waraka ga waɗansu cututtukan da ke addabar ɗan adam waɗanda kuma suka gagari maganin Bature. Kafin mu fara bayyana irin amfanin da take da shi ga lafiyarmu, gajerin sinadaran da binciken wannan zamani ya tabbatar goruba na kunshe da su. Sinadaran su ne vitamin A, vitamin B da kuma vitamin C, sai sinadarin zinc da kuma sinadarin calcium da sinadarin kalium da iron da kuma fiber da protein da glucose da nitrogen da kuma phosphorus. Wato waɗannan su ne sinadaran da ainihin nazari ko binciken masanan zamanin ne ya tabbatar cewa goruba tana ɗauke da shi, kuma kowanne daga cikinsu yana da amfani ga rayuwar ɗan adam ko ga lafiyar ɗan adam. Bayan nazari mai zurfi da aka gudanar, an samu nasarar ganowa tare da jero amfanin goruba guda 15 da cikin ɗan adam kamar yadda muka gabatar muku a farko. Da fatan a sha sauraro lafiya ko a yi sauraro lafiya. Maganin cushewar ciki, wato amfani na ɗaya maganin cushewar ciki, amfanin goruba na ɗaya maganin cushewar ciki. Kamar yadda mai sauraro ya sani ko kamar yadda mai sauraro zai iya fahimta, daga cikin hanyoyin da masana a fannin lafiya ke bayyanarwa domin magance cushewar ciki ita ce yawaita cin ƴaƴan itatuwa, musamman ma waɗanda ke kunshe da wani sinadari na fiber. Saboda haka, ɗaya daga cikin ƴaƴan itatuwa da za ku iya ci mai ɗauke da wannan sinadari mai suna fiber, kuma sinadarin wanda yake mai yawa a cikinta ƴaƴan itacen goruba, wato ƴaƴan itacen goruba yana ɗauke da wannan sinadari na fiber da yawa a cikinsa. Allah ya yi wa goruba baiwar wannan sinadari mai yawa kamar yadda aka ambata a sama. Saboda haka ne take da matuƙar fa'ida wajen warware wannan matsala ta cushewar ciki. Amfanin goruba na biyu, magance zafin jiki. Yanayin zafi wani irin yanayi ne da ke haifarwa mutum kasala da kuma zafin jiki, musamman a ƙasashe masu zafi irin namu. Saboda haka, idan kuna neman wani abu da zai iya sanyaya jikinku,
sannan ku samu kuzari a lokacin zafi to ƴaƴan guruba sune mafita. A irin wannan yanayi da ɗan adam ke buƙatar sanyaya jiki da kuma samun kuzari, ba a buƙatar hada ta da wani abu, ba a buƙatar hada ta da wani abu, za a ci guruban ne zallanta. Haka amfanin goruba na uku, amfanin goruba na uku, rage yanayin damuwa. Sau da yawa mukan fuskanci matsalolin da za su iya haifar mana da damuwa da ake kira stress da turanci, sakamakon al'amuran da muke gudanarwa na yau da kullum. To idan ɗan uwa ya tsinci kai a irin wannan yanayi lokaci ne da zai nemi goruba, musamman ma wacce aka tace aka yi lemonta. Masana sun tabbatar da cewa shan ruwan goruba na iya kwantar da hankali cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba. Tuni nazari da masana suka gudanar ya tabbatar da cewa sinadarin vitamin C na taimakawa wajen rage matsalolin damuwa irin wadda muka ambata a sama, wato stress. Wannan yasa yawan wannan sinadari na vitamin C da goruba ke kunshe da shi ke taka muhimmiyar rawa wajen magance wannan matsala. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa baiwa marasa lafiya da ke fama da matsalar damuwa sinadarin vitamin C na matukar taimakawa wajen inganta yanayinsu. Amfanin goruba na hudu, inganta lafiyar koda. Kamar kuma yadda masu sauraro suka sani cewa wannan zamani namu yana cike da ainihin kalubale wanda jama'a suke fama da ciwon koda, to amfanin goruba na hudu shi ne inganta lafiyar koda. Ko mai sauraro ya san amfanin koda a jikinsa? Koda na ɗaya daga cikin muhimman sassan jikinmu, saboda koda ke da alhakin tacewa da fitar da duk wani sinadari da ka iya cutar da jikinmu. Wannan dattin jiki da koda ke tacewa na fita ne ta hanyar fitsari. Akwai wani sinadari mai suna phosphorus a turanci da ke da yawa cikin ƴaƴan itaciyar goruba da ke taimakawa wajen inganta lafiyar koda. Wato goruba tana inganta lafiyar koda, kuma kamar yadda muka sani amfanin koda a jikinmu shi ne tace abincin da muke ci muke kuma sha. Amfanin goruba na biyar, magance kurajen fata. Kaikayi, raɗaɗi da damuwa ba su kaɗai ne illolin kurajen fata ba, a'a, baya ga haka sukan yi lahani ga fatar jikinmu ƙwarai da gaske. To amma ƴaƴan goruba na iya taimakawa wajen magance irin wannan matsala ta fata, ko da yake har zuwa wannan lokaci babu wani nazari game da hakan, amma wasu daga cikin masana sun yi amannar cewa ƴaƴan goruba na iya warkar da cututtukan da ke shafar fatar ɗan adam. Amfanin goruba na shida, samar da kuzari ga jiki. Muna buƙatar kuzari domin samun damar aiwatar da ayyukanmu na yau da kullum cikin kuzari da nishaɗi. Ɗaya daga cikin tushen da ke samarwa jiki kazar-kazar shi ne sukari. Koda ƙwaƙwalwarmu takan gudanar da aikinta ne sakamakon samun sinadarin siga, wato glucose a turanci. Saboda haka ita kuma goruba na kunshe da wannan sinadari tsibi a cikinta. To masu sauraro, za mu saurara a nan mu ɗan dakata. Insha Allahu, kamar yadda muka faɗa a farkon gabatarwarmu na wannan bayani na amfanin goruba ga jikin ɗan adam, ga lafiyar ɗan adam, cewa amfanonta guda 15, to kamar yadda muka kawo guda 6 yanzu, insha Allah za mu kawo sauran guda 9 a nan gaba. Don haka sai ku tara a gaba insha Allahu don jin ƙarashin bayanin sauran amfanoni da wannan itaciya mai albarka take da shi, wato goruba. Kuma kada ku manta, kuna sauraron wannan bayanai ne na abincin da muke ci da kuma amfanonin da za mu iya samu daga gare su
dangane da lafiyar jikinmu daga wannan channel namu mai suna komai da ruwanka MMY, komai da ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, kuma kada ku manta ku rinka danna subscribe, ko ku samu soyayyanku ko abokanku su danna subscribe don amfanar junanmu. Wassalam, ku huta lafiya.